mu burin mu shine mu samu tahiya wadda za mu karfafa bisanta da yau da gobe da jibi da gata har illa masha Allah mu rike kanmu kuma mu hau da matasan da ke tai baya gare mu bisa kan cewa lokaci yayi wanda matasa ya kamata a bar musu wuri. Yau zama wanga da mun kai shine zama na farko da aka fara cikin jihar Tawa wanda matasa zalla ne suka tsara shi bisa kan sabuwar tahiya ta matashi. Ina so wannan bawan Allah da muke muku zancen shi Abdullahi Aduwal yana da buri da dama. Wannan bururukan nashi ina so mu kama mishi ya cika su. Saboda mine ne ba buri ne ba na Abdullahi Aduwal shi burin shi kadai, a burin shi shine ya girka matasan Tawa. Ya zama muna da ayyukan yi wanda za mu rike kanmu da shi. Me yasa nake gaya muku haka nan? Yau Abdullahi bai kire mu ga siyasa kadai ba. Abdullahi ya kire mu ga mu tashi tsaye ga neman ayyuka wanda za su rike mu. In kuka doka wanga zama da muka yi na farko cikin shi Abdullahi ya ce ya kamata aza kungiya saboda mi yana da proje da dama a gaba gare shi. Wannan kungiyar da zamu dora groupement ko association yana so ya kawo musu goyen bayan mu tashi tsaye da kanmu zai zuba financement, zamu neman makamin financement mu da kanmu furke matasa jeunesse dinga ba ta kadar da concertation duka dantawa ya zama ya iya rike kanshi. Kun ji wannan sako shine sakon da Abdullahi ya bani zuwa gare ku. Dan haka nagode kuma ina fatan yanda kuka hito hakan ga Allah ya maida kowa gidan shi lahiya. Allah ya karfafa wannan tahiya tamu. Allah ya sa mu gane abin da muke nihi mu da kanmu ba tare da mun zo muna wahal da kanmu ba. Assalamu alaikum.